Update namu a yau shine new gadget. Bari ku ji cikakken bayani akan shi wannan gadget namu. Anchor 600 Anchor 600 power bank ne, MP ne, sannan kuma waya ce wadda take dauke da power bank wireless wadda yake cajin iPhones. Anchor 600 bus wato ƙarfin speaker mai 360 kenan, sannan kuma yana da ƙarfin voice filter wadda yake ɗauke da 48 kz. Aƙalla Anchor yana da ƙarfin da za ka iya yin voice sannan ka iya recording musamman ga content creator ba tare da wasu hayaniya sun shigo ma na gefe ba. Za ka iya ka ɗauki bidiyo ko kuma ka yi voice recording naka ba tare da wasu hayaniya da suke gefenka sun dame ka ba. In takaice maka, ko da tripod baka da bukata idan kana so ka yi bidiyo naka, kawai za ka ja shi tsawon digiri 70, wayarka tana caji kana yin bidiyo, riba biyu. Na gode. Za mu so mu ji ra'ayinku a comment section, don haka ku like wannan bidiyon ku sharing domin 'yan uwa su ma su amfana. Mun gode.